3, 2, 1. Kuna sauraron wannan remix daga ni na ku DJ Mansur Moda a Kapta. Ayya bakar soyayya ba a kuma ta ni ba. Kuna sauraron wannan remix daga ni na ku DJ Mansur Moda a Kapta. Ni ke kadai nake so, zumar nan nake kafa so, harshe ina ya laso, dama hakan nake so domin kin kada da wakon so. Ina wanda zan yi aure, cikwai zai hana sha turare, cikwai matan garin na kere, cikwai komai miyo a tare, a cikin gida na yi kulle taure. Cikwai mai dubi, cikwai mai dubi. Ai kai ka sa can kai gari, baby cikwai kai ne. Ko ban fada bakin san yin sace zuciyata, inda hakan ki ne na shirya in yi miki kyauta. Dan so da gaskiya baya bidar mugunta, lalle kina da sa'a sa'in ki ne fata, soyayya da daɗi cikwai. Na sha jin irin wannan labaran na ƙarya. Lalle za mu kai cikin food. Zo mu tafi na za ku je. Cikwai sa duniyar nishaɗi ke kaso wanda kake so ka cikwai nan dai kafa ina da yin ko ana ruwa da iska cikwai sanyi hada da zafi zan ba ya zuciya ka cikwai ayar da inda kai ne sai ya ka bani tuna a zuciya ka ta kawai kai cikwai ka jiki ka kai ina da baruna mota ba mai sawa na jawo shidar inda ba kai ne ba da ni ba na son ka da soyayyar ka na saba
dama har na faɗa wa mama aure zani sai ma ranar za a ga girma so ya girma da dama shi ki ce ce ki maka har ma ce ki ga kai na dika na bar miki zarka ita wani raba ka na fara so da mutum wani san ka na tattara kai da ka ishi taro Alaikus dariyar ta sai kalkal kyangalin kuma ya je dalisa ya cika kalbina mace mai kyawu na gani na gaske ya kore muni ku zo ku game na gani ko ke ce buril aini sai da ke na ci sunana Kuna sauraron wannan remix daga ni na ku DJ Mansur Moda a Kapta. Babu ya mai miki gori ina da mai wata kudari masoyiyar da nake kauna kyakkyawa mai addini mai ilimin zamani kin hada da na Qur'ani mai samu aiki duk sanani ba amarin ki cikin rana duk da ba ni da wani karfi a san kina yau haufi zan tsaya komai zafi in zane miki mayafi mai kare zuci shiga kuna da kin iso guri sai kamshi za a tuna faman tashi tafiyar ki mai kore haushi gafar arziki mai laushi mai kyan zubin yan aljanna kun ji ko cire min haƙoƙi ba ki karyan dokoki na so ki ba wani shakkoki ke kaɗai na waƙoƙi don ba irin ki da na auna ina son ki ƙarshen soyayya ki na barwa zuciya da rai na fansa yarinya ina ga masauran na fara a kin shiga ko ina kin zauna